To kaji, yanzu dai an faɗaɗa bincike a dangane da gano manya-manyan makaman da aka rasa a cikin ƙasar ta Najeriya duba da yanayin yadda ake ganin cewa hakika yanzu haka ƙasar ta Najeriya ta yi babban abin kunya kuma abin tir da Allah wadai daga cikin jami'an sojojin ƙasa Najeriya da kuma 'yan sandan da ake zargin cewa an rasa manya-manyan bindigu tare da waɗansu tarin alburusai a hannun nasu bayan kuma fama da ake da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya na yau da kullum. Hakika waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake zargin su kansu jami'an tsaron ƙasa Najeriya cewa suna da hannu ga baki ɗaya akan irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. To amma dai a yanzu haka wani babban sirri ya fita. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan masu sauraron mu ne yau da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da binkiɗo muku labaran lungu da saƙo. Hakikanin gaskiya a yanzu haka dai 'yan ta'adda Bello Turji su ne nan wa'anda ake zargin cewa gwamnatin ƙasa Najeriya ko kuma waɗansu daga cikin jami'an sojojin ƙasa Najeriya da 'yan sandan ƙasa Najeriya suke sayarwa da makamansu. In ba kuwa haka ba, ta yaya ne su kansu 'yan ta'addan suke mallakar manya-manyan makaman da suke zuwa yaƙi da su, ma'ana dai suke zuwa ɗauko mutane da su a matsayin cewa sai an kawo musu kuɗin fansa. Hakika wa'annan suna ɗaya daga cikin dalilan abin da yasa su kansu 'yan ta'addan suke samun makamai sannan kuma suke zuwa suna cutar da al'umma. Idan ba don haka ba su da wani makami inda za su je su cutar da al'umma, saboda suna samu ne daga jami'an tsaro, shine abin da ya sa har yanzu suke ci gaba da tafka ta'asarsu a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da ɗagawa al'ummar da suka kasance a cikin ƙasar ta Najeriya kafa ba a dangane da yakar su, a dangane da cin zalinsu, a dangane da cin zarafin al'umma tare da ɗaukar su a matsayin sai an kawo musu kuɗin fansa. Kaga kenan yana da kyau yanzu a ce idan gwamnati hukunci za ta yi ta fara hukunta jami'an sojojin da suka kasance a cikin ƙasar Najeriya, domin kuwa a yanzu ne nan abin zargi wanda ake ganin kamar su ne nan waɗanda suka zama kanwa uwar gamin ta'addanci, kuma su ne waɗanda suka ɗaure wa ta'addanci baya. Idan dai ba su ne suka ɗaure wa ta'addanci gindi ba a cikin ƙasar ta Najeriya, to menene dalili da kuma makasudin da za a nemi waɗannan tarin makamai a cikin ƙasar ta Najeriya a ce an rasa su, sun riga sun yi batan dabo kuma sun bata kas dabus, kuma a yanzu haka za a ce babu wata makama da za a fara bincike. Kaga kenan sun yi hakan ne da sani kuma sun yi ne domin su ɓoye dukkanin wata hujja ta ci gaba da ta'addancin su a cikin ƙasar ta Najeriya, domin kuwa wanda yake bawa 'yan ta'adda makamai tare da zumanin niyyar ganin cewa ya je yaƙi waɗansu daga cikin mutane da suka kasance al'ummar gari shine shahararren ɗan ta'addan da ya fi kowa ta'addanci, amma wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya kare dukkanin kimarsa da kuma martabarsa a dangane da ta'addanci a cikin ƙasa ta Najeriya, to fa lallai babu shakka shine wanda ya kasance wanda baya goyon bayan 'yan ta'adda kuma yake kokari wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci. Domin kuwa idan dai har haka ne za mu iya cewa to lokacin da ta'addanci zai ɗauka yana yaduwa a cikin ƙasar ta Najeriya babu adadi babu kuma wa'adi, domin kuwa yanzu haka 'yan ta'addan suna ƙara samun ƙarfi kullum da kullum har ma yana fin na baya, wanda har masu ittifaki suka yi ittifakin cewa a nan gaba fa ita gwamnatin da take ganin cewa wasu daga cikin gwamnatin za su taimaki 'yan ta'addan, idan fa ƙarfin 'yan ta'adda ya sake fin yadda yake a yanzu a cikin ƙasar ta Najeriya, to a nan gaba fa za su iya cewa su ne ma gwamnati, kuma za su iya tada hargitsi, kuma za su iya cewa sai sun riga sun karɓi mulkin ƙasa Najeriya, kuma dole ana ji ana gani ba yadda za a yi da su a kyale su dama yadda suka so, kuma su ba wanda suke so ya sha a yadda suka so a sha. Lalle babu shakka 'yan ta'addan za su iya ci gaba da irin wannan rayuwa tasu a cikin ƙasar ta Najeriya. Akan hakan ake jin tsoron cewa gwamnatin Najeriya kada ta sakaki da 'yan ta'adda. An ce ba a raina mugu komai ƙanƙantarsa. Lalle kada da a raina 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, sannan kuma a tashi a yaƙe su daidai iya yadda za a iya, inda har an fara gano cewa akwai waɗansu waɗanda suke jami'ai ne a cikin ƙasar ta Najeriya kuma ana zargin su ne waɗanda suke taimakawa su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, to fa sai a kawo ƙarshen su da wuri. To masu sauraron mu na yau da kullum duka wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi a dangane da ta'addancin da ake yi a ƙasar Najeriya, wanda aka fara zargin waɗansu daga cikin a jami'an tsaro wajen taimakawa su kansu 'yan ta'addan su Bello Turji a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana comment ku mana liking. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kamo